السلام عليكم جماعه بركه مده بركه مده شغل wannan shirin namu na amsa a kusa zamu tai cikin gari mu tambaye mutane menene sunan tabar da Hausa domin haka ku biyo ni Allah barka barka kare za ku ga mun sunan ku Balki to Allah ma Balki kalli kamera sai ku ga mun sunan tabar da Hausa akwati akurkin kaza ne na ta akurkin kaza ne sunan tabar aw مرحبا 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 مبارك مرحبا مبارك مرحبا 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 to malamin mu ku kalli kamera sai ku ga mana sunan table da Hausa to ni da sunan table da Hausa ne suna garana na sani gare ta table bayan cin shi ba wani suna gaskiya bayan cin shi dai ban san wani suna gare ta Allah ya barka suna ko da mun sunan kupe Allah kupe suna ko kallon kamera sai ku ga mana sunan table da Hausa السلام عليكم يا جرا بركه بركه كده من الله الله لو كوزا كوي دا من سنن كو ايه ما دلا مال اسماعيل ني تو مال اسماعيل كوزا كوي كلان كاميرا سنن كو دا من سنن تابل دا هوسا تابل دا هوسا كو تو غسكيا ني بابا هوشي بني با يلا دا هوسا يا جرا بركه بركه يعني دا ما كوزا كوي دا من سنن كو تو سنانا عمر فاروق ايه عمر فاروق كوزا كوي كلان كاميرا سنن كو دا من سنن تابل دا هوسا to table da Hausa dai ana yace mata banga banci ko assalamu alaikum wa alaikum assalam ne za ku iya ga mana sunan ku eh sunan na lawali eh to ku kalli kamera eh za ku iya ga mana sunan table Hausa table eh to ina ce table dai dai ku table eh to jama'a kamar dai inda kuka ji da batun al'umma mun kawo nan ƙarshen shirin mu a gaskiya sunan table a Hausa teburi masallam